mutane sun zo wanda Allah ya ba su ilimi kuma suna yi, kuma har Rabitul Alam Islami ta bude qism al-ijaz al-Qur'an wa sunnatun nabi. Sheikh Zindani kwanan ya rasu, Allah ji kanshi, malami ne Yamani, ya shahara da irin wannan ilimi, ilimin ajinna, ilimin saurari da kuma ta'awilin littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tantabiq ta yi baka daidai. Akwai wata qadiyya amma yanzu ba za ta yi la astahdiru haka yanda take maganan cewa ana mutum in yayi wata hudu ko ana aiko mala'iki ya tusa mai rai, ya bi riwayoyin, sai wata riwaya shadda ce ya ɗauko ta ya ga ta dace da ilimi, riwaya ce shadda ya ga ta dace da ilimi. To anan kaga zai yi kokarin bayanin cewa wannan riwaya din ya bi ma nusakh na Bukhari, ya ga cewa ashe wadda muke sani a sane yana ganin kuskuren masu rubutu ne. Insha Allah in na kara zan kabi mukamin gaya muku nan, ba za ka zarge shi ka ce yana saman Bukhari abadan, domin me da ilimi ne, da ilimi yake wannan abu. Saboda haka duk in ilimi ya bayyana, abu ya bayyana, ilimi ya bayyana, to ba za ka ce wai an saba Bukhari ba. Muslim ya kawo qadiya Dajjal cewa ranar da za a bude Constantinople, ranar sahabbai sun rarrataye abunan ɗinsu, takwabbansu, sai a ce ga Dajjal cin ya fito ƙasan Sham, sai su bi shi su yaƙe shi, ko kuma musulmai ranar. To yau ɗin nan an buɗe Constantinople, yau Constantinople sunanta Istanbul, nan ne Erdogan yake. Za ka je nan ne coci na farko da aka gina a Constantinople yake, cocin farko. Muhammad al-Fatih al-Uthmani shi ne ya buɗe garin Constantinople, hana kiran shi Muhammad al-Fatih, an ce shekarar shi ko 18 ko 19 yana shugaban Atrak, ya buɗe Constantinople, ya zagaye ta, ya shige ta, suka yi kabarbari, suka mai da wannan coci Sofia, suka mai da shi mai masallaci, suka gina katon masallacin da hayyar musulunci ana alfahari da shi, wani Blue Mosque Sulaimani katon. In ka je tun daga jirgin sama za ka hango masallacin a Constantinople. Musulmai ne ke mulkin wurin, Erdogan musulmi. Shin an buɗe Constantinople kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yuftahul Constantinople, an buɗe ko ba buɗe ba? An buɗe ko? To amma ka zo tafasil yadda za a buɗe ta da wannan, sai ka ga kai akwai muhalafa da waƙe. To mutanen zamani na ahlul hadith sai su ce ba wannan ake nufi ba, don wancan bai faru ba wannan budewar ba ne. Wai Constantinople za ta dawo ta zama Constantinople, kafurai su zama sun sai tsara a kanta, Kirista su zo su kama ta, in sun kama ta sannan za a samu wanda zai zo ya bude ta, nan da zai bude sannan Dajjal ya fito. Kaga suna murguɗa waƙi don su tabbatar da nassi, alhali ko za ka murguɗa nassi don ya tabbatar da me? Kun fahimta mu? Wannan babban darasi ne fa. Allah ya yi mu da mutane haka. Misali shi Kirista, yau a Amerika nan da kuke gani, har zuwa watan da suka yi, akwai wani Amerika zai ce bai da an je wata ba. Wai duniya kamar shimfiɗa take, domin an sa a cikin Bible the world is flat. Saboda ka duniya shine flat earthers ake masu cewa duniya shimfiɗa dace su musa, don Bible ya ce haka. Sai a ce musu to ba kwa ganin hoton duniya da ake ɗaukowa 'yan International Space Center, gashi nan sun ɗauko duniya
zagayya, sannan an gaya musu mutanen da suka hau jirgi suka zagaye duniya suka dawo inda suke, ba su je inda za a ce an fada ba. Amerika fa nake maka magana har yau, me yasa suka ki yadda duniya zagaya ne? Domin bible ya ce. Kun ga kenan ilimi ya zo ya bayyana, duniya zagaya ce, ilimi ya bayyana. Maimakon su yi ta'awilin bible ya dace da waƙi, sai dai a'a, sai dai su yi ta'awilin waƙi ya dace da me? To irin wannan mana da su har yau, har yau. tsarin ruwan sama a kan kallon tsarin ruwan sama akwai har yanzu a cikin malamai akwai wanda sai da cewa turiri ne tashi daga teku ya je haɗu ne ce a Allah ya ce yana zuba da ruwa minas sama, tun daga saba samawat. gaga amma ka wuce zaka ga ruwa ka wuce ga hadari ma, ga hadari cewa turiri da numfashi da abubuwa ke tasowa ya taru sai kuma ya, shi yasa ku yi mana addu'a, ku yi ku yi Allahumma aghithna kun ƙara sallah bayan kun yi istighfari. wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. In kun yi addu'a da Allah ku muna istighatha, Allahumma aghithna Allah ka ba mu ruwa mai kyau mai amfani, domin gaskiya ana karancin ruwa, sai an yi addu'a. Sannan kuma ina son ƙara bayani na game da noman nan da muke yi. Gaskiya mun zauna da mutane masana da yawa, mun gane al'umman nan ba mu da mafita. Inda akwai wani zaɓi ne sai mu yi, babu shi. In ba mu koma ƙasan nan da Allah ya ba mu dukan mu taimaka wa juna mu girbe ta ba, mu taimaka wa juna mu girbe ƙasa, mu fitar da abincin da zai ishe mu. Amma in mun ce muna jiran wani ya ciyar da mu, to babu wannan. Sai dai akwai masu son su bautar da mu da yunwa. To ta yaya za mu yi? Sai mu koma gona mu taimaka wa juna. Kun ga yanzu ɗan taimakon nan da muka yi, ɗan taimakon nan taimakekkiyan nan da muka yi, mun samu wajen mutum 175 yanzu haka, wanda suke kowa ya bada nashi taimako, ko ba taimako ba, ya sa kudin shi investment din shi 50,000 da wani miliyan 5. mun iya gyara gona wanda yake hekta kusan 70, hekta 70. in kamar mutum shi kadai ya ma zai kare da hekta daya. kwanan nan na wuce wata gona na ga an tara toton masara, yan masaran nan gace nan dai kamar me, daga ganin da na san bata ji taki ba. Ba investment ba ne, haka ba investment ba ne, musharaka ne, cooperative ne, yana da kyau. Wannan kalma tana da muhimmanci, musharaka ne ake yi. To kun ga mun yi haka, sai mu iya fitar da abinci da mutanen kamar yanzu mu da muka yi na Kaduna, na Zaria su yi, na wannan su yi, duka a yi. Allah kaɗai sai da abincin da za a fitar, mu samu, ba ma wai kawai mu samu kuɗin ci da sha ba, kuɗin da za mu gudanar da al'amuranmu. Saboda haka kakku gaji ku taimaka mu ga mun yi wannan abun. Yanzu dai abin da aka fi so a addu'a, wani kun ƙara sallah kun yi istighfari, ku nemi Allah ya kawo mana ruwa mai amfani a cikin ƙasa, domin Allah kan jarraba mutane da fari, Allah kan jarraba mutane da fari da kwari da sauransu, wanda yake muna roƙon Allah ya taimaka mana. Sannan kuma muna cewa ku sa kuɗin ku a wurin, domin me? Tattalin arzikin ƙasa ya gurɓace, ya lalace. Duk inda ka saka kuɗinka, in tijara ne, in kai masu yin fulawa su yi biredi, ba dai biredi na kula na shi ba, to ko su suna kuka, ba sa riba. Kasa kasuwa ba riba. Inda kawai Allah ya tabbata cewa insha Allah in komai ya tafi daidai za ka yi riba, babu kamar shuka. Ka matsali habbatin ambatat 7 sanabila fi kulli sumbulatin miyata ba, ka sa kwaya ɗaya 700 ko fiye da haka su tuma, babu shi kamar noma. Saboda haka ma ai hanya ne na investment. Ni na gwada kaji,
sun wahalar da ni wallahi sun wahala kuma da yawa lokacin ma da zan sa na karshen nan sai aka ce min wata mata take cewa wai ko da gaske ne zan saka kaji bayan ana wahala. Na ji wannan maganar amma na doge na ce bari ne na doge na yi to abincinsu ne ke tsada me yasa ke tsada masara ke tsada me yasa saboda haka kaji gashi kana so ka yi tsada kiwo tsada komai tsada saboda haka mu koma gonan nan insha Allah in mun iya gona to muka iya ciyar da kanmu mu ciyar da ma Afirka to wallahi za mu fita daga cikin wannan talauci da bautar da mu da ake so a yi na talauta mu tun daga ƙasa a daɗin abin da ƙasar ta mu ce kuma muke yawo a kan me a kanta ƙasar ta mu ce muke yawo a kanta ba wani wanda zai zo in ba mu yi hankali ba wataƙila kuma sa Allah na da hikima kafin mu waye mu girma mu balaga shi yasa Allah ya kawo wataƙila rashin kwanciyar hankali a arewa wataƙila fa nake cewa hikimar Allah domin yanzu mun fara wayewa ko mu wayewa sai Allah ya sa tsoro cewa arewa rikici ake arewa kisa ake in ba haka ba wayannan da ake ba su makudan kudin nan da kasan ma za mu zo mu iske sun saye ta amma yau ka ce mutum ga gona a Kaduna zai ce ba na so to tafi ba ka so ba so da sun saye muna wallahi kasan ma da sun saye to amma duk da haka yanzu mun waye don Allah mu dawo mu rike kasa. Akwai kuma wani bawan Allah ya zo min yana da katuwar gona wajen hekta 50 hanya Abuja to lalura aurar da 'ya'yan shi ta sa dole sai ya sayar da ita. Na ɗaya na ce wai ku kai za ka ba da ɗiya to me maganan kuma laluran kuɗi sai ce ai shi ba zai iya canjawa ba su ya kamata su canja wannan abun malamai ya kamata fara wa'azi ba ku ganin turawa yau bature ko ɗan Bill Gates ne in zai aure da shi da matan shi je rajistar a je a rajista shi kenan su tara 'yan abokai kawai a yi ɗan walima shi kenan fa an ɗaura auren to ba shi ne fi kama da musulunci ba amma mu a ce ka kawo kaza ka kawo gado ka kawo kayan kicin ka kawo kaza a matsa ma na ɗaya dai kai ma mijin sai ka wahala kai mai mata sai ka sai wahala ya zama ba ga sunan matan da yawa yanzu bawon Allah nan zai sayar da dukiyar shi wadda tafi tsada tafi arha da na ɗauka ma bai da lafiya ne ya ce lafiyar shi kalau kawai aure da 'ya'yan shi zai sayar da ita a shahid in akwai wani musulmi da ke son ya sayi wannan sai ya zo ya same mu ga website zan hada shi da shi hekta 50 wuri mai kyau kuma ya ce don bukatar kudin da yake gashi sharuɗan abu ne mai sauki da insha Allah inda an samu mai abun nan don Allah kun ka siya abin da ya sa na ce muku haka abin da sa ma ya zo ya same ni ya ce wallahi ban so in sayar ma wani wanda ba mu ba shine shahid in ba haka ba yanzu nan an yi layi ana so a kwace ta to wannan kasar da kuke gani ita ce jarinmu na biyu yawanmu to in muna so Allah ya muna albarka a wannan jari da wannan abin da Allah ya ba mu ni'ima to mu rike amana domin in ba amana kuma duk abin da ka mallaka na business aikin banza ne mu rike amana tsakaninmu in mu rike amana manoma ku rike amana tsakaninku ku yi ma mutane komai da gaskiya to in ya haka insha Allah abin zai game mu gaba daya da alheri Allah ya shirya da mu a ina ne mun kawo wurin tsayawa to a tsaya nan ko
to alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyina Muhammad. Mai zala da can nike baka dama to kira sallah dai zala. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله la ilaha illallah kai daidai dan izala. Allah ya saka malam da alkhairi. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, amma ba'd. Bayan mun ji karatu musamman wannan hadisul al-mu'allal ko hadisi wanda ya kasance mai illa, mun ji cewa zahirin shi salimi ne, ingantacce, amma sai mai ilimin gaske zai gano cewa yana da illa. Kenan ba kowane hadisi mutum zai dauka kawai don ya karance shi ya iya gane cewa wannan hadisi ya inganta ko bai inganta ba, sai masu ilimin abin su ne za su iya ganowa. Wannan kenan. Abu na biyu, malamin magana mai muhimmanci shine batun addu'o'i da roƙon ruwa. Kun ga da yanzu damuna muke ciki, amma kun ga zafin da ake ciki. Sannan idan aka yi ruwa aka ɗauke ka kamar mun koma rani, to wannan yana buƙatan lallai mu ci gaba da yin addu'o'i. Abin da ya dame mu kenan yanzu, saboda haka mu tsaya sosai mu yi addu'o'i. malam ku shirya mana sallah da ka ruɗa mun tunani kuma. mu yi tsaya mu yi ta addu'o'i a dukkan ibadu da za mu yi. Abu na uku shine kun ga mu muke ɗora kanmu wahalhalu da muke yi yanzu. Wannan bawan Allah hekta 50 ba karamin arziki ba ne, mutum ya ce zai sayar saboda zai aurar da yarsa. Don me ba za mu zauna mu sauƙaƙe wa kanmu, su mazaje a daina ɗora musu nauyi na wanda ba gaira ba dalili, amma akwai nauyin da Allah ɗaura musu. Askinu hunna min haisu sakantum. So ba dalilin za ka auri yata kanan ka bani kangon gida, ka ce in ka maka gado da katifa, in ka maka kujera, in ka maka TV, in kawo maka komai da komai har da abinci. To kai me za ka yi kenan? Ka rike kayanka da za ka yi, ni kuma in kawo maka ita. Ba matarka bace? To ta dinga yawo, ka sa ta sabante ku dinga yawo tare. Idan muka yi haka, kai an sauƙaƙe maka, shi ma an sauƙaƙe mishi, shikenan kawai uban yarinya zai aurenta, shikenan ba mu sadaki, ka kawo sadaki 500,000 miliyan 1 a miƙa mata, ta ɗauki 'yar jakarta ta shigo gidanka, ka riga ka shirya komai dama. Shikenan kai baka yi wahala ba, ita ba ta yi wahala ba. Yanzu nan za mu aurar da 'ya'yanmu gaba ɗaya.
wannan shine abin da muke ta faɗa akai, amma mutane ba su gane ba. Kuma sai malamai sun canja da masu kuɗi waɗanda an san sun fi ƙarfin abin, in za su aurar da 'ya'yansu su ce a'a 'yar kawai za mu aurar maka, shikenan kawai. Ana yi, mutanenmu za a iya canjawa da ƙarfi, yau a yi, gobe a yi, jibi a yi, sai a saba, shikenan kawai. Saboda haka in mun yi wannan, Allah da za mu huta. Matasa gauraye duk za su samu matan da za su aura, matan da suka samun maza za su samu su ma aure su. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Kuma kamar yadda muka ce, wannan karatu da ake yi gashi an kusa kammalawa, don Allah kowa ya je dinga muraji'an shi. Na sani cewa waɗansu suna da kiya ne, suna zama ne kawai, don akwai da yawa mun fita ce su ba san ma ina aka dosa ba. Akwai kuma waɗansu kuma ɗaliban ilimin ne suna bi. A gabana na yi tafiya, amma na yi ta ƙoƙari. Shekaran jiya ne kawai na yi ta ƙoƙarin bi, na kasa kamawa don ana ta ruwa inda nake, ko intanet ɗin ne ko yaya ne da shauransu. Amma ana bi inda ba kwa zato a ƙasashen duniya, ana bin karatun nan. Saboda haka dole mu zauna mu bi, mu kuma yi amfani da shi. Sallu ala nabiyil karim. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وعند باس اللافية الله كباس اللافية الله منا روقانك كشاهد من الروا الله كسوك من الروا من أمفاني الله كسا أمفانون غونم يي الله مدوكين سرك كياي من دكا مسيفو دبلائي ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.